To bai kallo da sauraro barkan kar sake dawa cikin shirin naka na Duna na Balkin Sambo inda muke dai tattaunawa da shi Professor Aliyu Ibrahim Kankara. Yau ma dai mun dawo. Prof ba tare da ɓata lokaci ba. Wai yaya aka yi da mai hannun giwa da ya dawo da shi ango wanda aka kada a iya turo. To jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai hannun giwa wani mutum ne a lokacin da ake cewa faranshi. Ka san har yanzu yawanci ana cewa faranshi. In na ce maka faranshi ta kama daga ƙasar Nijar, abin da ya kai Algeria da Libya da kuma Tunisia. Shine faranshi. To a wancan lokaci mai hannun giwa ya je can cikin faranshi a lokacin da turawa ba su da maketin ba suka hidda ƙasa ba a rarraba ba. Ko da an rarraba amma dai kana da ikon ka shiga kahin dokar ta yi tsauri. Haka. Saboda haka da ya je can arewacin Nijar, ni ko wajejen su Arlet nan ne. Haka. Ka san Larabawa suna da al'ada ta kudin su a da ba banki suke kaiwa ba. Masu ciniki yan kasuwa fatake Larabawa. Sai dai su kulle a cikin jika da daddare su sa jika wurin hilu. Su kwana da kudin su. Da sun tashi wani shekaru su kirga kudin su ga sun cika da su tashi su kara gaba. To can arewacin Nijar, dada ko farkon shiga Algeria ne. Wani balarabe mai hali mai bene sai mai hannun giwa ta hisata gidan shi da tsakar dare. Da ya shiga yana zuwa ya tarar da shi ya kwance yana bacci, kawai sai ya miƙa hannu, yana miƙa hannu sai ya ɗauko wannan jakar kuɗi. Lokacin da ya yo baya ya hito daga cikin ɗakin kenan sai balarabe ya halka wadda zai yi nan dama ga jaka kuɗi an raba mata hilu, an raba ta jikin hilu, nan kuma ga bindiga ta sha ɗuri. Yana halkawa sai ji ya yi ba irin yadda ya saba kwanciya ba normal. Abu suka matashin sai ji ya yi ƙasa. Ya murgina haka ya diba sai ya ji salam. Ya ɗaga matashin sai ga ba jika. Yau ai daga nan yana miƙa hannu sai ya kunna hitila, yana kunna hitila sai ya ga ba jikar da gaske. Ai kawai sai ya murje ido sai ya ɗauki bindiga, yana ɗaukar bindiga sai ya fito. Yana hitowa sai ya gama hannun giwa yana gangarawa kan step zai yi ƙasa. Daga nan da ya mai tsawa, yana mai tsawa sai ya ɗori bindiga ya kauyi saiti sai ya harbe a hannu. To da ya harbe a hannu sai ya harbe a nan. Mai hannun giwa sai ya da jika sai ya tsere ya tafi ya jiya. To da ya jiya hannun sai ya tsaya ya makale koma kamar trunk na giwa. Hannu sai ya sama sai ya koma kamar yadda hannun giwa yake. To shine sai ake cewa mai hannun giwa. To ana nan sai ya zamana in aka yi maka shari'a ba ta maka daɗi ba, kana ganin kamar an cuce ka, daga nan sai ka ɗauki mai hannun giwa sojan haya sai ya tafi sai ya maka dilin da mutum cikin dare. In sata ake so a ɗauko wani abu mai hannun giwa ake tura sai ya je ya ɗauko. Ya yi shahara kwarai, ya yi ƙaurin suna ƙasar Nijar. Shi zai je ya ɗauko kuɗi, shi zai je da daddare ya je ya yi ma mutane wulakanci da yadda ake so ya zo ka biya shi. Haka ake ta yin wannan hidima. To ran nan wannan mutumin sai ya kira shi ya ce kai ya kamata ka tafi Najeriya ka je ka kaso Mamman Shata. Har Najeriya? Har Najeriya. Kuma shi mai hannun giwa yana zuwa Najeriya amma bai taɓa zuwa Hunto ba. Ko Katsina ma bai taɓa zuwa ba. Shi kenan. Mai hannun giwa ya taho da wata zabira. Ai ka fahimci zabira mai da wasu da wanzame yawanci ke rike da wasu takardu na ayoyi na alkur'ani mai tsarki, da wasu kuri da wasu takardu ne na wasu hatimi da sauransu, su hatimai da kuri wanda za a ji a sa sunan mutum. Haka shikenan da ya taho ya sauka Katsina ya hau motar haya sai ya tafi Huntuwa. Da ya tafi Huntuwa the same year 1970 yana sauka tashar motar Huntuwa sai ya tambayi yan kamasho sai ce da Allah gidan Alhaji Mamman Shata zaya. Sai suka ce ka kawai sa'a, ba za mu iya ce maka ga inda Mamman Shata ke ba yanzu, amma ka ga wancan ga yanan Bahar dan Sakwato babban yaron Shata ne, babban marukin Shata. Bahar dan Sakwato dan kwanan nan ma ya dawo daga Makka, Shata ya kai shi Makka. Yana ɗaya daga cikin mutum 20 da Shata ya biya wa Makka. Sai aka ce Bahari, sai ya waigo, sai aka ce dan Sakwato zo, sai aka ce ga bako kunyi. Shi a lokacin nan ya dan samu yan matsala, yana dawowa daga Makan kuma suka dan samu matsala da Shata. Saboda haka sai suka yi banta hin makaho, amma dai yana da ikon ya dauki bako ya kai mai. Sai ce to ni ma kwanan nan mun dan samu dan banta hin makaho, mun dan samu yan matsala da shi. Ya sabani. Kwanan nan ban yi wata biyu ba da dawa daga haji, shi ya kai ni Makka, kaga ma hakorin Makka. Amma abin da zamu yi da kai yanzu Shata bai nan baya Huntuwa,
yana musawa kuma a musawan ma ina tamani yana gidan gona ta na sabon nasarawa inda yake da dam da kuma gidan marke har wurin na je ne hotuna nan gidan marke amma yanzu wurin ya zama ko an sai da wani alhaji lai wadannan alhaji inusa to daga nan sai ya biya mai kuɗin mota sai suka tafi sai ce amma idan muka je ba zan isa ba wurin shata zan dai gwada maka inda yake ka je ka isa wurin shi kuma mai hannun giwa bai gaya mai ga abin da ya kawo shi. Ina ku zai gaya masa? Yana da rike da jika ya sha babban riga da ya ciki da wando da komi da komi kai da ka gan shi kamar zai ja aya alkur'ani a fasara. Saboda haka suka hau mota haya suka sauka mararaban musawa. A mararaban musa suka ɗauki haya ta kekuna. Da suka ɗauki haya kekuna suna zuwa kahin su shiga cikin garin musawa sai suka tsaya daga nan wurin sai ce to kaga nan kaga wannan hanyar ka bi ta za ta kai ka dam ɗin nasarawa nan za ka tarar da alhaji mamman shata da ka'ida zagayawa sai ka ga gidan marke ɗan gida ne na gona to shata na nan wurin saboda yanzu ka ga damina ce ana aikin gona na tabbatar maka yana nan yanzu shikenan suka yi ban kwana ya kawo ɗan abin da zai bashi ya bashi kuma ya bashi kuɗin mota da zai koma huntuwa ya sallama waɗannan mutane masu kekuna guda biyu to daga nan sai kama hanya buguzun yana tahowa shi kuma alhaji mamman shata wannan dam na nasarawa daga gare shi wannan dam nan hanya ta kare saboda haka duk wanda ya taho daga bakin haya ta wani wurin komin ka wurin shata kanuwa kowa ya san haka there is no two way about it ba hanya ba za ta wuce ba ta kai ka wani gida ko wani gidan gonar wani ko kuma gonar wani sai dai ta mamman shata wannan dam wannan bakin wannan dam ya tsaya inda yake aje kadoji yana ba su abinci da nama daga nan kuma sai ka raba jikin dam din sai ka zaga sai ka kara yin yamma kaɗan ga gidan gonar shi na wurin kuma shine zaka biyo hanya kuma sai ka zaga sai ka wuto kuma daidai bakin hanyar musawa saboda haka ita hanyar musa idan zaka wuce daga mararraba musawa daga can sabon layi in za ka wuce dama hanyar zuwa wannan dam na nasarawa wato gidan gonar shata hanya biyu ce ko dai ta can gaba ko kuma ta nan baya in ka biyo ta can za ka bi ka zagau ka bullo ta gidan marke za ka fara biyowa sai ka zo wannan dam inda ya aje kadoji sai ka zagau sai ka hito wannan guda hanya in kuma ta mararraba musa ka biyo ka hito daidai wannan hanyar ta farko ka bi to dam za ka fara isa kuma shi zai zagaya daga nan ba wasu gonakin mutane shi kaɗai ke hidima ta na wurin ya tara makaɗa da mawaƙa da su ɗan anace so a yi ta sharo sai a yi ta sharo a yi kwalan kuwa a yi wasan dambe a yi kokowa sai a yi wata guda su ɗan ƙwaro in yaje sai wata guda a nan wurin su audu wazirin ɗan duna wane ne duk makaɗan da ka sani ne yake tara su a nan gidan marke nan gidan gonar shata to shikenan kai shata sai kaga kawai mutum ya taho da babbar riga shi kuma yana tsugunne yana ba kadoji abinci da mutum ya taho kawai sai daga kai sai ce wancan mutum ina zaya kawai sai ya miƙe yana miƙe sai ce mai kai ya wuce haka ya wuce dam din buguzun shi bai lura da mutum na tsugunne ba yana ba kadoji nama ashe bai sani ba shine ma shatan saboda shi shata ka san ka tada shi bai da kamanni kana tunanin zaka same shi cikin wagan bari ko ta babbar riga ko ta alkyabba mai ƙasa ke mai aiki sai ka tada shi ma da riga kwakwata ta hilani yar shara ta hilani yana tsugunai ko yana ba kadoji abinci ko kuma yana cikin masu aikin gona suna aikin gona tare ko yana yana heke abu a ɗaya mai kuɓewa ya ta gyaran kuɓewa ga mata suna aiki a fulani baki ba gashi kuma dan siriri bai da kiba kuma bai da kamanni ballantana shi bai taba ganin shi ba kuma bai taba ganin hoton shi ba har ya wuce sai ya tashi sai ya ce kai wancan mutum ina zaka kai yaka sai ya dawo buguzun to ka san su mutanen Nijar su ba su da kamar irin mago haka wajen magana sai ta kamar sakkatawa ne ai sai ce ina zaka sai ce wajen mamman shata sai ce a wajen shata zaka sai ce wurin shata za ne sai ce kai daga ina kake sai ce ni daga Yamai nake daga Yamai me ka zo yi wurin mamman shata sai ce kawai na zo in kashe shi kenan gashi ka shata ma bai san shi ne ba ka zo ka kashe shata saboda rashin hankali na zo in kashe shata to yanzu kai wa ya aiko ka koko kashin kanka ne sai kawai sai ya faɗi wancan mutumin ya kasa shi ga aure ya auri wata yarinya wadda yake so ya aura kaza shine yanzu ya taso ne nawa ya baka ka zo ka kashe shatan ya faɗi duk kuɗin guzuri da abinci da komai yanzu ya akai ka zo nan har ka san nan wurin ya ce wani maroƙin shata ne ana cewa Buhari dan Sokoto shine ya kawo ka ha'ina shi kuma ya tsaya ya yi resistin kuma ya taimai tambayoyi shi kuma yana bashi amsa ya ce to yanzu kai in banda abinka ka taso tun daga Yamai ka zo hawunto ka ce ka zo ka kashe shata yanzu shi shata nan ka san irin shirin da yake da shi ya ce shi shata ya san irin shiri na
sai ce mai to kai mai shirinka sai ce bari ka ga shiri na kawai yanzu nan sai ya buɗe wannan zabira yana buɗe sai ya dome wasu ayoyin alkur'ani da wasu kuri da wasu hatimai cikin hatimai sai ce to yanzu ya akai sai ce nan me ka gani sai ce nan na gani da a jami'a rubuta Muhammadu sai ce to ai sunan shata ne na rubuta shata ya rike baki ya ce to in wa da sunan mutumin nan kuma da sunan mata da shatan ya aura duka aka sa su a cikin wannan kuri wannan kuri na gefe guda kuma sai aka sa sunan shata Muhammadu sai ce to kai in banda shata ya ta al'ajabi sai ce to kai bari ka ji in ga maka kada ma a bata ma shari'a lokaci ni ne shata to gani ga ka ni ne shata kawai daga nan shata na haka sai ya fito fit sai ga kati sun hito daga cikin gonaki inda suke ɓoɓɓoye da gidan gonan nan shata sake waɗannan garkaman kati yaran shata su akwai kati musamman waɗanda shata ke yawo da su duk inda za a je da kasan shugaban ƙasa haka yake yawo bodyguards duk inda aka je shi shata da yake yana tsoron asiri ka a mai asiri a wuri to idan suka zo sai sun fara kamar shugaban ƙasa ne in ya sauka sai sun yi ran sakin kasan sojoji da security officers sai sun yi ran sakin abubuwa tukun sun ga wuri ya daidai ba bom ko bullet ko wani abu ba wani makami daga nan sai a ba da sigina a ce to a iso da shugaban kasa to haka shata yake sai sun zo sun binciki wurin sun tabbatar da tsafta wurin da kyan wurin daga nan sai shata ya iso wurin yadda kasar shugaban kasa ko da tsoron shi da ake yi haka a wancan lokaci haka a 1960-70 din nan to ai ba wai tsoron shatan ake ba wannan garda mutane waɗannan katti da yake tare da su firɗa kamar manyan kannuka su ake tsoro ba shatan ba to saboda haka da shata ya hito sai suka fito daga can inda suke ɓoɓɓoye suna hitowa suka zo yana zuwa suna isa sai suka ce sai ce aiko shi akai daga Nijar ya kashe ni daga Niyami ku kama shi da aka kama shi sai aka je aka ballo bawon kalage sai aka mai da hannun shi ba sai aka daddaure shi da aka daddaure shi pickup din nan wanda Yakubu Gawan ya bashi da bendiga da balba din nan ta halba ruga Yakubu Gawan ya bashi kyauta ce gashi nan ka je kai ta noma kai farauta saboda jin daɗin waƙoƙin noma da kake Yakubu Gawan shugaban ƙasa wannan pickup to nan aka saka shi mai hannun giwa da waɗannan ƙatti suka ja mota sai cikin garin Musawa suna zuwa Musawa sai aka je ofishin 'yan doka yana zuwa sai suka ɗauki statement cewa gashi ya zo ya kashe shi kaza kuma duk ya confession bai gardama ba to sai 'yan doka suka ce ko kuma in ce 'yan sanda saboda ai January 1970 aka maida suka koma 'yan sanda ko daga 'yan doka saboda haka sai aka gama ɗaukar statement sai aka ce to a nan ma aka sa ya kwance mai ya kwance wannan dauri da aka yi mai to shine sai aka ce to yanzu a tafi wajen shi mai girma sarkin Musawa Usman Liman Durbi amma a lokacin nan ka san ba shi bane sarkin Musa saboda ya sauka 1963 kuma lokacin da mai girma Sardauna ya rasu a lokacin an taho da shi Kano shine commissioner lardi to daga nan da Sardauna ya rasu 66 January sai aka mai da shi gida Musawa yana nan zanne yana ta hidiman noma kuma da kiwo shi Usman Liman Durbi to shi aka je wajen shi a shari'a shi abin da ya daure mai kai sai ce kai anya Alhaji Mamman Shata yaushe mutum zai taho tun daga Niyame ya ce ya zo kashe ka Alhaji Mamman Shata to gashi ya faɗa to ƙarshe da ya neme sasanci sai ya ce a koma ofishin 'yan doka 'yan sanda a samu a yi sasanci a sai da za a yi wannan mutumin a neman wancan wanda ya turo shi haka kuwa shikenan to abin ka ga Alhaji Mamman Shata shi mutum ne wanda yake da sassauci kan abubuwa duk yanda za ku hulɗa da Mamman Shata in dai kai ka je mai da niyyar mugunta ko cuta ko wani abu ƙarshe abin zai ƙare da kuma ka zama amini shi ka zama amini shi ma shi ƙiƙi ma na amana shi Alhaji Mamman Shata yana da daɗin zama mutum ne wanda yake da daɗin zama yanzu dai ka diba dai ka ga abin da aka yi yanzu next abu me ya kamata a yi shine a tura 'yan sanda da 'yan doka hukuma da hukuma a je a magana a taho da wannan mutumin ko haka to daga nan sai ya ce mai 'yan doka ku bani shi za mu tafi kanki a lokacin kanki ai ita ce division ai ka san lokal gamman ake cewa zamanin Murtala 76 da ya hau ya rushe division ya kirkiro lokal gamman to amma a 1970 sannan suna division kaga da Musawa da kankiya suna karkashin dutsen ma ita dutsen ma ita ce kamar local government din kamar nan ne headquarter ta NA ka san da aka rushe NA sai aka koma division
da aka rushe Dibijin sai aka koma local government. To da Musawa da Kanke suna kalkashin dutsen ma Dibijin. To sannan ana kiran dutsen ma din Dibijin. Sai ya ce a bani shi in tafi Kankiya wajen yan doka tunda ita Musa tana bin Kankiya. To da aka je can wurin sai aka ƙara ɗaukar statement a nan Kankiya. Sai aka ce to a tafi dutsen ma kuma. Ya ce ku dai bani shi dai. Yan sanda suka ce to Alhaji Mashata ga yanan dai ya dai zama bakon kai. Aka bashi shi. Suka tafi tsakanin Kankiya da wannan gari dutsen ma suka tafi a wata tsohuwar hanya da ake biyo da za ta kai ka ta gyaza ake bi ta kafin sori ta gyaza. To daidai gyaza din aka ce mani kayan ka kai gyaza akwai nan inda mota ke rabawa tana bi ko kuma mota ya yan kasa akwai wani iccen tsami yana nan bakin hanya nan sha ta yi fakin da mota ita wannan pickup din ya ƙara hiddo wannan mutumi ya sa waɗannan kati da yan anshin shi da makaɗa da yan anshi suka kewaye shi aka kunna rikoda ya ɗauki statement wancan statement na farko yana wurin 'yan sandan Musawa to amma statement shi bai da statement saboda haka sai tsaron cikin dokar daji sai ce ku hiddo shi ya hiddo shi aka aje mai kujera fa ya ɗauki statement lahiya lausha ta ya naɗe a cikin kasar sai ce alhamdulillah to yanzu na samu first hand information to daga nan sai ce a tahi sai aka mai da shi a mota sai aka tafi dutsen ma banda one in statement da aka ɗauka na farko da kuma na biyu a kai haka na biyu a Kankiya da na farko a can Musawa. To da aka je sai 'yan sanda sai suka ɗauki statement su ma na wannan gari mai yake da suna haba ba na sunan shi dutsen ma. To daga nan aka buga magana aka ce a je a taho da wancan mutumin shi da kan shatan ya hana cewa kyalicin da ba a samu nasara ba da dai an samu nasara ne ya zo ya kan shata ko ya lahanta sai a nemo shi to amma yanzu tunda bai samu nasara ba a bashi ya ji da bakin cikin da ke damun shi mata dai Allah ya aure na da ita ba za ta koma gidan shi ba to shine sai kuma ya ce a bashi shi wannan mai hannun giwa beri to yan sanda suka ce ai ba a haka Alhaji Mamman Shata suka ce a yace a ni dai ku bani shi beri to a lokacin da ya an so shi beri sai ya taho gidan Ali Bagobiri a nan cikin garin Dutsen ma Prof ina ga daga nan gidan Ali Bagobiri a Dutsen ma ina jin za mu yi haƙuri to shi ma mai kallo ya haƙuri to sai a shiri na gaba sai mu ɗora sai a biyo mu to shi madadinka babban bako Professor Aliyu Ibrahim Kankara ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya nake cewa mu haɗu a shiri na gaba in mai duka ya kai mu bisalam